ku duba mu to Allah duba to to hey, Amin MK Ayau batu nake cikin fushi. To garin gaba ba aiki wasu sun koma fashi. Su shaka bewa musu ba mi miyan karkashi. Dan komai ya tashi babu sauki hatta lawashi. To jin daɗin rayuwa ga talaka yau babu shi. Batun abinci har sana'a babu armashi. Ni na ce ɗinki ba yin sa ba makashi. To abinda za mu kunna dole na da makashi. Mu farka yan uwa mu gane duka launuka. To wai yaushe adalci zai zo ya zaga layuka. Kaya sun tashi sai ka ci a mulkin mallaka. Muke bauta masu bamu wankin kwarika. Mun koma hatsi mu suke raka da sussuka. Don Allah ke yi mun san shine mai bare ɗaukaka. Riga ta gaskiya ne ɗauka don kudin saka. Duk waɗanda ba su gaskiya su za mu caccaka. ƴaƴansu ko karatu ba su yi Najeriya. In zaɓe ya zo sai su kai su can Malaysia. Muke zaɓe mu hau layi ga rana sai wuya. Kafin zaɓe gurin mu za su zo su magiya. Amfanin talaka zaɓe suke da jambiya. Da mun sha wuya a yanzu za mu fara turjiya. Ba sa ta mu farka sai mu gane gaskiya. Lokacin na yayi dole gani zan faɗa. Shashi na 39 constitution ya faɗa. Mu gane masu son mu da kare tankaɗa. Sai mu bar waɗanda ba su son mu su ta barbaɗa. Mai son talaka hara kullum shi muke biɗa. Domin ji suke yi zuciyarsu su suke raɗa. Mukan hairan aicen da mu kamar karan kiɗa. Domin dole ne batutuwa su bi salon kiɗa. Talaka bai da komai sai tarin malaria. To burinsa ya za a iya sami gishirin miya. Duma adane an sai da su suna ta sisiya. Kuɗaɗen babu su ba mai zuwa ya bibiya. To shin an yi aiki ko ba a yi ba mai tambaya. Sun karkasa su bankuna sun kai su ajiya. Sun mance wahidin Allah shine sarki ɗaya. To mu ko muna Allah yi roƙo har da magiya. To abin da za mu ci kullum yana ta hawa. Don mun kasa gane wai suwa suke da afuwa. To suna a can da ba su yin tunanin mutuwa. Walhalunmu sai gaba haɗa da imuwa. To kaya kama ga maiwa ma yake zancen ruwa. To tuna ya su suke ta rayuwa ta ƙaruwa. Mu ko muna gefe an samu jinya har da damuwa. Yawan sana'o'i kullum yana ta sake raguwa. Kaya yana ta tashi matsalar daga ina ne. In mun kasa samun sauƙi wai shin ko 'yan kasuwa ne. Rashin haɗin kai shine sila yau to sai mu gane. Muke haƙa musu rami ƙarshe mu za su binne. Dukkan rashi da fatara yau duwa kanmu ne. Ba fage da mulki ilimi kuɗi duka su ne. Tsara da suka kan zaɓen su duba duka mu ne. Duka mu ne. Mu ne. To da Allah a gyara ko za mu samu sauki. Amin MK.